Assalamu alaikum al'umma, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka tare da sabon bidiyon mu ne kamar yadda kuke gani. Ina ma abota kallon Indian fasara Hausa, yau ma ga mu muna tafa muku da wani zazzafan shiri wanda kuke ta jiran fitowar shi, kuke kosawa jiran fitowar shi. To yau gashi Allah ya nufa ya fito ga duk mai bukata zai iya samun wannan bidiyon da yake gani a cikin group ɗinmu na Indian Hausa VIP group. Group ne wanda muka tanazar muku domin yan downloading su rika sauke bidiyoyin mu da duk suke gani muna kawo YouTube. Ga duk mai bukatar wani link na wani bidiyo da muka taba kawo YouTube zai same shi a cikin wannan group ɗin namu na Indian Hausa VIP group. Haka tsari ne mai matuƙar kyau ga duk mai bukata zai iya register da mu a duk faɗin duniya a duk inda yake, zai iya biyan kuɗi a saka shi a cikin wannan tsarin mai kyau kuma wanda zai bashi dama domin samun Indian fasarar Hausa da ɗume su da zarar sun fito sababbi ba tsofaffi ba waɗanda ake yin yayi. Dan haka ga duk mai bukata ga lambar mu na mun ajiye akan screen ɗin wannan bidiyon zai iya ɗauka ya mana magana a duk faɗin duniya a duk inda yake. Za ka yi mana message ta WhatsApp ko Telegram, duk za ka same mu da wannan lambar da kake gani mun ajiye akan screen ɗin wannan bidiyon. Ina ma abota kallon Indian fasarar Hausa wanda suke bukatar bidiyoyin mu guda ɗaya ba sai na bidiyon da muke kawo kan YouTube ba. Idan kana ne wani bidiyon baka samu ba za ka yi mana magana, idan muna da shi zamu lalubo shi mu baka domin kai ma ka samu ka sauke shi a wayarka ta Android. Dan haka ga duk mai bukata dai ko wanda yake neman ƙarin haske ko yake da tambaya zai iya mana magana ta comment ɗin wannan bidiyon. Dan haka ga duk mai bukata shi ma zai iya mana magana ta Telegram ko ta WhatsApp. Mun gode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like, ka danna mana ƙararrawa domin danna ƙararrawa ne zai baka dama sanar da kai zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sannan ku taimaka mana da sharing zuwa abokanku domin su ma su rika samun sassauƙa hanya da za su rika samun Indian fasarar Hausa zafafa akan lokaci da zarar sun fito. Mun gode.